Assalamu alaikum masu kallon mu. Wato sunana Haruna wanda kuka fi sani da Ɓarawo. To na zo dai shagon Tima Makamashi zan yi sata, amma kuma sai na ga gaskiya kayan sun fi ƙarfi na. Bara dai in sai abin da na ga zan iya siya in fita. Saboda wani kayan in na taɓa shi a nan ban san iya adadin shekarun da zan yi a prison ba. Gaskiya saboda kaya ne gasu nan na waje ba ma na ƙasan nan bane ba. Irin su turare haka gasu nan dai, irin su shisha. Gashi nan dai abubuwan dai da yawa dai. Ni dai yanzu dai kawai dai bara in sai abin da zan samu in siya in fita salin alin. Kar ku manta shagon ta yana nan a Al-Amsar Tower E5 lamba E5 opposite Shoprite. To na bar ku lafiya.